Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro kamar yadda kuke ji ake cewa neman kuɗi makahon ciniki. Haka yanzu neman kuɗi ya kai wani jarumi babba a Kannywood har lahira duba da yadda ya bari aka binne shi domin shooting ɗin wani fim aka binne shi. Hakan ne yasa aka buɗe aka kawo wannan jarumi yayi cikawa. Inda za mu sa maka wannan bidiyo ra'ayi ne ka gani amma ka bi mu har ƙarshen bidiyon nan. A haka ne za ka ga bidiyon wannan jarumi inda ake ƙoƙarin aga an binne shi. Duba da yadda aka tila mai ƙasa da cewa ya mutu kuma hakan Allah ya sa ya karɓi abinsa. To dama shi Allah ba abun wasa bane masu sauraro. Mun gode ku cigaba da bin mu akan wannan channel. Mun gode da yadda kuke kasancewa da mu.